kasan abunka da rashin tsaro, jama'a akwai rashin aiki, akwai rashin hanyoyi da sauran abubuwan more rayuwa na yau da kullum. To idan aka samu aka magance wannan, na tabbata cewa abubuwan tsaro, fannin tsaro zai sauke. Amma a cikin jama'a kuma akwai wanda ba sa gode ma Allah, akwai wanda suke burinsu ya wuce misali, shine suke kawo suna satan mutane, suna fashi da makamai, suna satan shanu da sauransu. To wannan jami'an tsaro suna ɗaukan matakai, suna kullum suna ƙoƙarin su gan yadda za a magance wannan abu. To wannan tabbacin da zan bayar shine ta wajen cigiya, wato kamar abin da ake kira search rescue, ko kuma abin da ake kira jami'an leƙen asiri, ba ta mutane ba, ta na'urorin da ake da shi ma ana samo su, ana kawo ta wajen 'yan sanda da sauransu. Mu ma muna ƙoƙarin ta fannin mu sojoji mu gan cewa mun ƙara ƙarfi ta wannan fannin domin a taimaki jama'a mu samu na'urar da za a gane abubuwa kafin su faru. To wannan in aka samu wayannan kayayyakin, za mu tabbatar cewa za a samu tsaro sosai, kuma za mu ƙara baza sojoji ko'ina, musamman inda ake samun rashin tsaro. Hanyoyi ne, ayyuka ne, a dajuna da sauransu, duk za mu sake ƙarawa. Kuma muna ƙara horon jami'an sojoji domin su ƙara himma a samu cimma wannan rashin tsaro a ƙasar namu, insha Allah.